Zaki gidan dattijo sarki daga lafiya sadauki mai martaba mai da kwata alasan musa sarkin da kwa mazan jiya daga lafiya sadauki mai martaba Dakta Alasan Musa sarkin da kwa maje zuwa baba ka lafiya da sadauki mai martaba sarki Dakta Alasan Musa sarkin da kwa mazan jiya gaba dai gyara kin tsiha tara baba sa'adai na majin maza gar na kaɗi shakira sarki bari su kolar Allah a duniyar ga ka shahara mai dafa laraban sarakuna mai dafa bango matin ginar baye ka lafiya sadauki mai martaba yaro kinta Alasan Musa sarkin da kwa mazan jiya gama ba dan zo gaisuwa mun zafa dan zo gaisuwa sarkin da kamaliya shigar ka da lafiya fitar ka da lafiya zaman ka da lafiya tashin ka da lafiya sarki mai martaba sarki babanka mai martaba sarkin da kwa Allahu ya jabana mai martaba sarkin da kwa Allah ya daɗo girma zakin duniya mulki ka iya baka fariya saraki mazan jiya ka kafu ka tsaya inda mulki ake beda a zo ga kai a yi kwaikwayo sarkin da kwa bayan yaƙi ana kiran ka da wariyo tafi muje sarki mai al'umma Dakta Alasan Musa kogin zama dawisin talakawa baka handama ko a sarakunan mu kai ne raba gardama dan Musa ce kan Musa mai dama daki ne kai ka wuce ɗaya daga ko a cikin sarakunan ansari zaki mai ta'adin karfi ka mai da faɗan Musa ba a yi maka adali ne mun sani zaki mumini ne mun sani zaki mai ilimi mai karfin sani zaki cinye sansani zaki dan baba mai magani kana da alƙawar baka sabani zaki duk al'amuran ka baka rudani zaki sarki mai da kwa baka sarraini zaki na zo ni mawaƙinka nuna ni zaki ga al'umma dama can sun sani ɗanka ne mu fita walwala ke zuwa mai waka ke gaishe ka ne martaba dan Musa mai Allah ka girmama yau mai ranka baka san rigima sarki goma zamani goma sarki goma zamani goma sarki goma zamani goma dan tsokaci a yau zana yakan waɗanda ba su kaunar sarkinmu sarkin da kwa mai alhairi ne ya shahara a wajen kyauta akwai masu bata mai suna in sarki ya ma kyautar doki za su ce da kai ai tsuntsu ne in sarki ya ma kyautar mota sai su ce da kai laulawa ce in sarki ya ma kyautar gida sai su ce da kai ai keji ne in sarki ya ma kyautar fili karshe ma ba za ka ga komai ba wai ko in kira suna ne a mafata hula walla kamar sai lokaci zai nuna su dan komai tsawo na ribi ba za ya tara hanyar jirgi ba bakin da rabana ya tsaga abinda zai ci ba za ya saba tunda kana da sarkin daukwa ba za ya barka ka koka ba abin ne abun mamaki sarki ya bani kyautar fili madakin da kwaye marana galadiman da kwaye marana wazirin da
Allahu dakata kar kai bambarma. Ni na sani in sarki ya ma kyauta ba zai kwace ba, amma akwai waɗansu tsiraru waɗanda ba su ƙaunar sarki, waɗanda ba su tsoron Allah, ba su bin faɗi na manzan Allah, masu cin haƙin talakawa. Sarki ya kira su gaba ɗai, ya zaunar da su a gaba ɗai, ya yi masu nasiha kan kowa ya ce ba zai ke gani ba. Kowa ya ci haƙin bayan Allah ba za ya sauna zuwa ba. Gada kai zaki zaki, mu gada kai zaki zaki, a gaida kai zaki zaki, Dr. Alhassan Musa zaki, sarkin Doka zaki, gaida kai maso talakawa zaki, ga jinjina gurin ɗan baiwa zaki, mai hankali da ƙaunar kowa zaki, mai Doka zaki, mai Doka zaki zaki, mai Doka zaki, mai Doka zaki zaki, gyara ki zaki zaki, mai Doka.